mutu rarara ya batun rikicinka da Ganduje a ina aka tsaya ne? Ya dai? Ruma magana ce. Amma wace magana ce ta faɗaga maka hankali a cikin maganganun da Ganduje yi? Gwamna zai rushe min gida. Saboda me? Saboda ni na yi zaman karkara. Amma wani laifi ka masa wanda yake kokarin yanke maka wannan danyen hukuncin? Kawai. Haka kawai. Ai wannan nafila ce. To mecece farillar? Ya rushe min guri wanda nake ginawa. To amma me yasa wannan maganar rushe gidan ta faɗaga maka hankali fiye da wancan gurin da kace ya rushe ma? Ba ni na gina ba. To waye gina? Gwamna ne gina da kanshi. Amma kuma gwamnati ta tabbatar da cewa wannan gidan ya zama halaliyar ka, ma'ana ka siye shi. A'a. To me yasa ta faɗi wannan maganar? Shedanci ne. Ƙarshe me za ka iya cewa gwamnatin jihar Kano game da wannan rikicin naku? Ni ban fi ƙarfin doka ba. A takaice dai ka tsorata da wannan lamarin. Yanzu in dai ba san zuciya za ka yi ba.